sunana Umar Muhammad Abubakar, wanda yake kawo muku tutorial da Hausa. A yau zan nuna muku inda za ku yi bootable, za ku create Windows 11 bootable, ma'ana Windows 11 za ka mai da shi kan flash ka formatin duk wani kwamfutan da kake so ka canza ma. Abu na farko za ku downloading power ISO, zan sa muku shi a description, link din da za ku downloading. Abu na biyu kuma za ka nemi flash 8 gig ko 16 ko sama da haka, kamar yadda nawa yake 8 gig ko 16 ko 32 sama da haka. Kamar yadda yanzu na rike nawa zan jona 32 gig dina yanzu, kun ga na jona. Bari mu jira shi ya zo. Yawwa ya zo, za mu kulle wannan. Zan janye sacin power ISO a software nan, sai ka running din shi as administrator. Ya zo sai ka ce yes, sai ka je ka clicking create bootable. Za ku ga flash na kun ga 32 gig shi ya zo SanDisk. Za ka refreshing. Wurin biyu za mu je mu selecting wani Windows za mu sa. Kun ga kamar na da Cybox, Parrot, open to Windows 7, Windows 7, Windows 8, Windows 10. Muna neman Windows 11. To kamar flash in da virus, bari mu kulle. Close. Kulle. Sai mu je mu nemi Windows 11. Gashi yana scanning Windows 11, sai in ce OK, open, sai in ce start. Yanzu zai ɗauki mintuna kamar minti 30 haka. Wannan antivirus za mu kulle shi. Yanzu zai ɗauki minti 30 zuwa 35 ko kuma ƙasa da haka. It depends da wani kwamfuta kake amfani. Yanzu zai ɗauki minti 30 haka ko ƙasa da haka, kamar yadda kuke gani. Yanzu tun da bidiyo ne zan yi forwarding din shi don na saving mana lokaci, kuma don ku gani da wuri, ku ga ya gama da wuri. To yanzu zan saving mana shi, za mu ci gaba da shi in ya gama bidiyon. Kamar yadda kuke gani, kun ga ya kusa gamawa. Don haka jama'a, ina so na roƙe ku saboda ku yi subscribing a channel din nan, kuma ku yi comment. Duk mai tambaya game da kowane bidiyo ne ko ma me, ya yi comment. In Allah yadda za a mai bidiyo game da me yake so ya koya, ko game da me yake so ya koya ma wani. Don haka kar ku manta ku yi subscribing, kuma ku danna ƙararrawa don in mun sa sabon bidiyo ya zama ku za ku fara gani. Kamar yadda kuke gani, saura minti 8. Bari ya gama sai ku gani. Kamar yadda kuke gani, saura minti 1 gama. Wato duk mai neman ƙarin bayani ko game da tutorial ɗin nan, ko kuma yana da wani damuwa da kwamfutan shi, don Allah ya sa har mun iya, zai iya comment a kai. Insha Allah za mu mai bidiyo a kai, kuma za mu sa kowa da kowa ma zai ƙaru. Bari ku ga yadda zai tsaya.
yawa ya gama kamar yadda kuke gani. Bootable din ya gama, zaka closing wannan. Bari na bude my computer. Kamar yadda kuke gani 32 gig na shiga, kun ga yayi bootable din sabon window nan da ake kiran shi Windows 11. kun ga ya fara preparing. Kamar yadda kuke gani za ka yi formatting ko wani abu. Kamar yadda kuke gani duk wani abu da kuke so da ya shafi waya, computer, ka yi comment a cikin tutorial din nan ka ce kana so ka iya abu kaza ko kuma wani abu kaza, za a ma bidiyon shi insha Allah. Kuma kar ku manta ku subscribing kuma ku danna kararrawa domin in mun sa bidiyo sabo ya zama ku za ku fara gani.